a wannan gidan zamu gudanar da aikin mu na yau kuma an tabbatar mana da akwai kudi a hannun mu gidan nan naira miliyan 10 aikin mu na yau baya buƙatar kisa na san halin ka zare akwai sirrin aikin mutum barzau an gama oga amma fa idan ya kiya zan yi hali na fa to washegarin yau aka ketara gidansa aka kashe shi aka tafi da amarya ji aka daura mu yarin nan aure ma ka an waye gari yau ta bata an neme ta an rasa wai ina zamu ji dan Allah ka cikin duhun daren nan ya kamata ki zama jaruma me rikakken zuciya bai kamata ki sa tsoron duhun dare a zukatan ki ba kuma zan yankan mu Alhaji Ibrahim mai akwai san maci akan ina zargin dan sa da kisan kai Hajira kace kamar da kika gani kamar yakin duniya ne na uku abinda nake so kai ya fito min da dana kai wallahi idan ya musanta haka sai ne shari'a da shi ko da shekara 100 ne sai ne in sa dukiya ta gaba daya in duk dala za ta kare gaba daya abinda na mallaka zai kare a fito min da dana Shade duhun dare baka gane safiya